da ake faman nuna damu. Ina jin ki Khalisat. Manta da shi Khalisat. Domin maza shi umai ne. Suna iya furta komai a lokacin da suka ga za su iya rasa abin da suke so. Manta da wannan zancen. Dan ya faɗa ne kawai don barazana a gare ki. Amin summa amin. Ina mutumin naki yake? Dama soyayya haka take. Kowace irin soyayya da irin kaddararta. Idan ba a samun irin wannan matsalolin, ke kanki ba za ki fahimci wani irin soyayya kuke yi ba. Khalisat ta Anwar na Khalisat. Kin ga ni ki rabu da ni ma dan ina chatting da saurayina yanzu saboda akwai abin da nake bukata a wurin shi. Ita ce Rawar Anas. Ina ji a raina ita ce uwar ‘ya'yana. Ina maka fatan alkhairi domin samun nutsuwar zuci da kuma na jiki. Duk abin da babu ƙalubale a cikin shi baya tasiri. Ko da an yi gaba, to dole sai an dawo. Maganar gaskiya ne Anas. Ka kwantar da hankalinka yaya. Akwai alkhairi mai tarin yawa a cikin tarayyar ka kai da Aunty Khalisat. Anas kenan. Ina jin haka a jikina. Kuma lokaci ya yi da ya kamata a ce kun kai mataki na gaba, ma'ana matakin ƙarshe. Anas, ni kai na haka nake so. Ya kamata a ce mun kai matakin ƙarshe a soyayyar da Khalisat. Ni ma'ana, ya kamata a ce lokaci ya yi da zan fito in nuna wa duniya girman soyayyar Khalisat a cikin zuciyata. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin, ɗan uwa. Ni wallahi ka gani. Ni wallahi tatan ne gaba ka san mu ita tatan ne doki sai kai wahala da ajin nan amma fa yau sai na gane ɗinka. Ai ya champion kullun champion ne. Sai da kafin iya wani tambaye ka tukuna ai na koyi wannan tatan ne ma tukuna. Marhaba Sinima. Allah ya san ba da kai ke zuwa ba saboda na san lokacin da su umma suke rayu karatu suke samu ne amma kai da ke ba ka je ka haɗa ɗan iskan abokan irin su kafin yiwa sai yana maka wayo. Takan sa wani a damuwa, illar so bakin gani takan haifar ta watsuwa, rashin daidaito kuma yakan sauya rayuwa. Ga wani yayi da shekan so ya kasa girma, alkawarin mu alƙawarinmu ya canza rayuwa. Wace ce ke? Sanin wace ce ne ba shi ya kamata ka tambaya ba. Dalilin zuwa na wurin nan shi ya kamata ka tambaya. Amma zan sanar da kai dalilin zuwa na wurin nan domin na cire maka zargi da kuma kokonto. Sunana Karima, ƙawar Khalisat. Khalisat? Sanin wace ce ne ba shi ya kamata ka tambaya ba. Dalilin zuwa na wurin nan shi ya kamata ka tambaya. Amma zan sanar da kai dalilin zuwa na wurin nan domin na cire maka zargi da kuma kokonto. Domin cire maka zargi a ranka. Sunana Karima, ƙawar Khalisat. Na samu labarin irin soyayyar da kake mata da kuma rashin samun nasara a cikin zuciyarta. Tunda na ji labarinka, na ji ina tausayinka. Tunda na ji labarinka, sai na ji ina tausayinka. Sannan na ci alwashin don bin duk wasu hanyoyi na ga na taimaka maka domin ka samu Khalisat. Kinga, don Allah don Annabi, kar ki kawo min rudu a cikin rayuwata. Ki kyale ni na ci gaba da jinyar ciwon da yake damuna. Kada ki sake ki damun da ciwo na danye don Allah. Ba za ka same ni da cutar da kai ba domin ni wakiliyar soyayya ce. Aikina gyara soyayya ba ɓatawa ba. Ina baƙin cikin ganin damuwa a fuskar wanda bai dace da ita ba. Mecece ribar ki?
idan har yunkurin ki ke damun da farin cikin da na rasa ne, me za ki samu in kika aikata haka? Wannan sirrin bai dame ka ba. Bukata ta gidi kawai ka amince da ni. Ina mai tabbatar maka za ka yi alfahari da tarayya ta da kai. Kin tabbata? Kwarai kuwa. Tabbas na yarda da ke. Zuciyata kuma ta natsu da kalamanki. Da kyau dan saurayi, to ka sa a ranka daga yau ka yi sallama da bakin ciki. Ni asibakin ka yake motsi. Kamar akwai alamun magana a ciki. Ƙwarai da gaske. Akwai maganar da nake so mu tattauna ni da ke mai muhimmancin gaske. Ina so ki tabbatar min cewa babu yaudara ko kuma wani kulli a tare da ki. Ya kamata a ce zuwa yanzu ka yarda da ni. Ka saki jikinka, ka sani Allah ya kawo ni wurinka ne domin na zama sanadiyar sanya murmushi a cikin zuciyarka. Mataki na farko shine kawo Auwal. Wane ne kuma kawo Auwal? Kawo Auwal kanin mahaifin Kalisa da ni marigayi, wanda yake tamkar madadin mahaifi a gare ta. Yana da tsauri kuma yana da zafi, sannan ana matuƙar jin tsoronsa. Duk dokar da ya shimfiɗa a cikin gidan ta zauna. Ina jin ki. Me kake ci na baka na zuba, Samir? Soyayyar Kalisa nake ci. Ƙaunarta kuma na zuba, Karima. Kalisa ta yi dace, amma rashin sani ya sa tana nema ta zubar da damanta. Karima, menene hikimar sako kawo Auwal a cikin wannan magana? Ina so ki sanar da ni da gaggawa domin ni na ƙosa. Yana da tsananin son kuɗi, akan kuɗi zai iya aikata komai. Ina fatan ka fahimce ni. Na fahimce ki, Karima, sai dai kuma ban gamsu da hujjarki ba. Me yasa? Saboda ba komai kuɗi yake siya ba, Karima. Haka ne, amma kada ka karaya, saboda a rashin dai akan bar arha. Karima kenan. Na gwada hakan a baya, ban yi nasara ba. Saboda haka ba na so na ƙara faɗuwa a karo na biyu akan soyayya. Faɗuwar soyayya daidai yake da nasarar wata soyayya. Ba a sarewa, zuciya kuma ba ta karaya. Na yarda da ke matuƙa, Karima. Amma yanzu ya za a yi a samu ganin kawo Auwal? Ka biyo ni ka sha labari. Alƙawarinmu